baffa hotoro ya saki bama-bamai ga 'yan ɗariƙar tijjaniya, abubuwan da aka daɗe ana ɓoyewa a littafi yana ta fito da su. Ta cikin abin da ya faɗi shekaran jiya, wallahi sai da girgiza da daji. Ashe yana nan cikin tafsirin Sheikh Ibrahim Inyas a mujalladi na 4. Kuma ina duba tafsirin nan, amma ban kai ga magana ba. Ya ce ai annabi Isa alaihi salam babansa na haƙiƙani shine annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shi ya sama babu kowa tsakaninsu, da zuwa annabi Isa sai annabi Muhammad ya zo. To sai na ji babban malami wanda ya kamata ce iliminsa da hankalinsa ya wuce ya ɗauke da wannan tatsuniya, sai na ji musamman yana karatu yana kariya wannan magana. Ai kowa ya san akwai ubanka wanda bai haife ka ba. To mutumin da Allah ya ce aya ce, Allah ya kawo shi duniya don ya zama aya akan cewa bai da uba, wani ya zo ya kaga mai uba kuma ka zo kana kariyar shi. Me ya jawo wannan? Yarda da wannan malamin. Shi almajirinsa ne, don haka ala dole sai ya kare duk abin da ya faɗa. Nan za ku gane wato hawa bala'i. Da iliminka a mai sheka jahili, da idanunka a mai da kai makaho, kana da kunnuwa ka koma kurma, ka bi ɓatacce, saboda me? Saboda kai ka yarda da shi. Kuka kaga duk malamin suna iya tuntuɓe mai muke, gyara muke masa. Uban 'yan sunna dai a Najeriya Malam Abubakar Gumi ko? Akwai misalin da duk malaman sunna na Najeriya ba su yarda da shi a kai ba. Kamar waɗanda yanzu ɗansa yake watsawa. Cewa annabi Isa bai dawowa, cewa abubuwa da ire-iren waɗannan. Duk malaman sunna Najeriya ba su yarda da su. Saboda me? Saboda mu ba mu bin mutum a kurumce, ba mu bin mutum a makance. To, yarda da malami da son shi da ƙaunar shi ya kamata duk su zama ba za su hana ka ɗora shi akan skeli na gaskiya ba, saboda babu wanda bai kure sai manzo sallallahu alaihi wasallam. To na farko yace yawan masu kawo labari yana sa samu ilimi. Sifar wanda ya kawo labari ta yarda da shi na sa kawo ilimi. Wa min nafsi al-ikhbari bihi ukhra, wani lokaci ba da labarin shi ke sa a yarda da shi. ومن نفس إدراك المخبر له أخرى، ولوكتي شي مي بعد لابارن يا ريسكيشي. ومن الأمر المخبر به أخرى، ولوكتي شي أبين دعك بعد لابارن شي كسا سامو إلمي. فرب عدد قليل أفاد خبرهم العلم. أنا إسام متاني كأن أما أبين سكفأني يا أمبانا دا إلم. كبين دا زمو بيو مكباكو لابارن منتي بنن كبكو. مراتبا تدو كن سامو إلمي أنت إذا. مو نواني. Mu biyu, adadin kalilan ne, kuma tunar da ba ku labari ni kaɗai ma kun yarda, ba daga adadin ba. Ya ce to, farubba adadin kalilin a fada khabaruhum al-ilm. Akan samu adadi ɗan kaɗan, amma labarin su amfanar da ilimi. Limahum alaihi min ad-diyanat, saboda an yarda da addinin su, wal hifzi, an yarda sun rike alladhi yu'manu ma'ahu kadhibuhum aw khata. Suna da addinin da an san bai bari su yi ƙarya. Suna da kiyayewar da an san ba ta bari su yi kuskure. Wa ad'afu zalika al-adadi min ghairihim qad la yufidu al-ilm. Akan samu adadin da ya ninninka wannan ga wasu amma bai amfanar da ilimi. Kamar ka ga labari yana ta yawo ga Facebook, ka ganshi a shafin wane, ganshi a shafin wane, ganshi a shafin wane, duk ba zai amfanar da kai ilimi ba, sai ka yi bincike. Don me? Don makareta sun yi a Facebook, makareta sun yi a social media. Wani lokaci ma labarin shiga groups na WhatsApp nan take kamar gobarar daji ya bici. Gaba sadda aka ce muku an kira malamai an ba su miliyan 14 domin su hana ai zanga-zanga. Alhalin lokacin ba su kowar labarin ana daina zanga-zanga. Kuma maganar zanga-zanga ma bata taso. Amma kuma ya watsu wani limami ma allazi tawalla kibra daga jihar Kogi ya ɗauki labarin ya watsa ga groups cikin awa 24. Sai da ya kai ma kusan duk Najeriya ba abin da ake magana kamar wani. Kafin malaman su fito su fara cewa ba gaskiya ba. Kenan adadi mai yawa shi kadai ba shi ake nufi. Abin da ke sa a gaskata labari ba yawan masu faɗin su kawai ne ba. Yawan yana iya amfanarwa in babu abin da zai hana. Amma ko babu yawan, yanayi na wanda ya bada labarin da yanayin da ya bada labarin da yanayin labarin da ya bayar duk suna sa a gaskata.
to wani ko ka yarda da shi wata magana ya faɗe ta sai ka ci anya a dai bincika yana yiwa shi ma gawa ne ya jiya kun gane ko ana samun haka to ai wani ya faɗa min sai ce to ai shi ma bai wurin a bincika shi ko faɗa mashi to idan ga hadisi ne su malama dai suna da tsananin kiyayewa da ba su faɗi sai sun bincika hadha huwa al-haqqu alladhi la rayba fi wannan ita ce gaskiyar da bata da kokonto sabanin maganar mutakallim ko in ce mai yawan mutakallima masu ilmul kalam masu cewa labari bai zama ilimi sai ya zama mutawatir kuma ba wani abu yasa suke kawo nan ba fa so suke kawai su roshi hadisi shi yasa da suka fahimci muna iya tambaye su game da Qur'ani sai su ce Qur'ani gaba ɗaya mutawatiri ne a wuce wurin alhalin ga rubutunsa yake mutawatiri amma akwai ayoyin da ba a same su ga da mutum biyu ba ma kaga bai zan mutawatiri da waccan sifar ba amma duk sahabbai sun san shi sun san Qur'anin sun dauke shi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam to amma mu yanzu hanyoyin da ya zo muna in mun ce duk sai mun tsaya kwankwance su da binciken su mun yi masa yadda muke ma hadisi kaga zai iya kawo shakku amma sai ya zama Allah tabaraka ta'ala ya kiyaye wannan gaba to sai suka dawo ga hadisi sai suka mai da tarkon su ana doka duk hadisi in bai musu ba sai soke shi galibin su ba ilimi isnadin gare su ba wanda su ce a wanda ya kawo shi da bakare ce a mu mu yadda abin da ya faɗa ba hadisi komai ingancin sa inda ya zo da kaza ba ni karɓar shi ya za a zo da kaza wanda ya sa abu addini alhalin bai da inganci ya nuna baka sa abin da ingancin ba kenan ai inganci shine ya tsallake duk road blocks ya tsallake checkpoints kuma checkpoints suna da yawa kuma ba wanda zaka tsallake lafiya lau sai in akwai dalilin tsallakewa to abin da ke so in ce nan da yace hadha wal haqqu alladhi la rayba fihi yana nufin cewa lallai gaskiyar magana ita ce tawaturi ba sharadi ne na kawo ilimi ga hadisi ba ga labari ba kowane iri yace huwa qawlu jumhuril fuqaha wal muhaddisina wa tawa'ifa min al mutakallimin ilahirin malaman fiqh da na hadisi abin da suka faɗa kenan da wasu kungiyoyi na mutakallimin su ma ba su yarda da wacce magana ba wa dhahaba tawa'ifu min al mutakallimin wa ba'd al fuqaha ila anna kull adadin afada al ilma khabaruhum bi qadiyatin afada khabaru مثل ذلك العدد العلم في كل قضية yace amma akwai mutakallimun da wasu fuqaha musamman daga cikin Hanafiya da suka ce adadin da ya bada ilimi ga wani hadisi wannan adadin duk inda an kasa bai sai ya bada ilimi ina jin ba su rayu wannan zamanin tunda za a iya cewa wane ya rasu ka ganshi a shafi 20 na Facebook daga baya a ce wallahi ƙarya ne sai duk a dawo a goge ko ba ka ba wani ma mutum 1000 sai ta'aziyarsa bariya ne aka kashe ni ina maka ko ina mala hasan naka mala hasan hannu yazo ya yi awa biyu zaune ne yana jima ya tagumi ni ko yana sai ina bacci yadda dai Allah ya rike Allah ya hukunta abin ya faru wanda ya rubuta ya yi shi kaman karfe 2 na dare na Najeriya kaga muna karfe 4 a Saudiya waya ta na bude 5 saura kwata aka yi kiran asuba na aje waya na fita masallaci ne askadina na dawo kawai sai na sa waya flight na rufe tunda ba lokacin da zanta da iyalai na da annan gida bane ina tare da iyali na guda ban bude wayan nan ba sai da aka yi kiran azhar kai bai sai da ma ni te masallacin azhar ni dawo ko da ni dawo iyali na bakin kowa tsaita yi haka an bugo mata da Najeriya cewa mota ta buge ita ko ta azai yanzu fitar da ni sallah azhar amma labarin tun 2 na dare yake yawo har ƙarhe 10:30 na Najeriya ma'ana 12:30 a can mun yi sallah azhar bun kare kaga da ban kashe waya ba za a same ni to na kashe waya
to don haka 2 na dare zuwa 10 da rabi kaga awa 8 da rabi labarin na yau ya gama karaɗewa. Gwamnan Sokoto an faɗa mashi, sarkin musulmi an faɗa mashi, manyan ƙasar nan duk kawai Najeriya ta ɗauka Malam Mansur ya mutu, kuma haka kawai ne rubuta ya kawo hoto na yassa RIP, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, kaza ya hatsarin mota. Haka ne a to kai ya kamata ka gaskata. Mun yi video call da shi ni gaisa da yashi 11 na dare, ma'ana muna 1 na dare a can, sannan wai an ka ce mai na rasu guntuwa. Kaga kai in ka gaskata kai awawa ai to kai awawa tunda kai magana dina maka kuma ka ganni da bidiyo, amma 7 da sai a ce wani mutu funtuwa, so wakka ne funtuwa wannan lokaci. to irin wannan suke ce maka qara'in, kun gane qara'in ta tafi bil khabar. Yanzu wannan karina ce ta ƙaryar labarin, da a ce shekaran jiya mun kai waya daga sai ka ce Allahu akbar, wato bayan mun yi waya da shi ya zo Jidda, ya hau jirgi, ya zo Abuja ko ya zo Kano, ya ɗauko mota, kaga to amma jiya da dare ne kuma yau 7 na sahe, to yaushe na hau jirgi ni taho hannu accident. To ita iyali na ba a ce mata funto ba, ce aka yi an ce na yi accident na mutu, kuma gida ne 3 bedroom a cikin Makka, daga ni sai ita a ciki, don haka ta rasa yadda za ta hito bakin kowa ta yi tsaye tana jiran, ba ta yadda za ta yi. Ga waya na bari nan, na bar ta nan cikin masauki. So abin da ke so in ce, labari yana iya watsuwa ya yawa, amma zan jita-jita ne. Su kuma wannan fuka sai suka ce a'a, in dai labari ya kai adadin da ake karɓa hadisi, to la budda wannan labari yana amfani da ilimi. Shi yasa ya ce min, ya ce wa hadha batilun qat'an, wannan magana kai tsaye ba gaskiya ba ce. Lakin laysa hadha mawdi'u bayani zalik. Ce amma ba nan ya kamata mu yi wannan ba, akwai inda zamu bayanin wannan. Na ce karatu yana da ɗan wuya, shi yasa na ɗan sa wana ciki don saboda babu hadisai a ciki, amma karatun da zai biyo bayansa to ya fi shi daɗi. To muna da sauran lokacin da za mu karanta gaba guda, duk dai magana ce. Ya ce amma ta'sirul qara'in al-kharijati an al-mukhbirina fi al-ilmi bil khabari falam nadhkurhu. Ya ce tasirin qara'in, hujjoji al-kharijatu an al-mukhbirina, wa'inda ba na wanda su suka ba labarin ba, fil ilmi bil khabari, masu amfanar da ilimi ga labarin, falam nadhkuru ba mu faɗi ba, li'anna tilka al-qara'in qad tufidu al-ilma law tajarradat an al-khabar. Yace saboda wa'annan hujjojin suna iya amfanar da ilimi ko ba tare da labarin ba. Fa idza kanat bi nafsiha qad tufidu al-ilma lam tuj'al tabi'atan lil-khabari ala al-itlaq. Idan su kansu labaran suna amfanar da ilimi, ba a sanya su bi labarin kai tsaye, kama lam yuj'al al-khabaru tabi'an laha, kamar yadda ba a sa labari ya bi qara'in din, bal kullum minhuma tariqun ila al-ilmi taratan wa ila adh-dhanni ukhra. Da labarin da hujjojin qara'in da ke kewaye da shi, kowannen su wani lokaci amfani da ilimi, wani lokaci amfani da zato. Wa in ittafaqa ijtima'u ma yujibu al-ilma minhuma, idan aka samu sa'ar abinda zai amfani da ilimi a cikin su, aw ijtima'u mujib al-ilmi min ahadihima wa mujib adh-dhanni min al-akhar, ko kuma ɗayan yana amfani da ilimi ɗayan yana amfani da zato. Fa kullu man kana bil akhbari a'lam, duk wanda ya fi sanin hanyoyin, yana da ilimi akan labarin, qad yaqta'u bi sidqi akhbarin la yaqta'u bi sidqiha man laysa bis, zai tabbatar da gaskiyar labarin da wanda ba irin sa ba bai tabbatar da gaskiyarsa. To haka kenan hadisi da iya zuwa malaman hadisi su karyata shi, amma fuqaha su amshe shi. Da yawa zaka ga littafin fiqh ma an bude shi da hadisi wanda asalin sa ma ƙarya ne, babu shi, ko kuma bai inganta ba, ko kuma hadisi ne mai rauni, amma su fuqaha'un suna hujja da shi a cikin hukuncinsu.
yanzu misali hadisin da da yawa suke buɗe littafin su da shi kullu amrin dhibalin kaga da yawan littafai suna buɗewa da shi amma a wurin malaman hadisi ba ingantaccen hadisi ne duk hadisin duk al'amarin da ba a fara shi da bismillah ba to bai da albarka da yawan malaman fiqh suna farawa da hadisi amma wurin malaman hadisi ba karɓe ne so abin da yake so ya ce sanin abu na sa kai hukuncin da wanda bai sani ba ba zai irin wanda hukuncin ba da saboda haka komai a tambayi masaninsa akwai hadisin da ibnu abi hatim ya kawo cikin ilal wanda ake ce Allah ta'ala ce inna man ashatuhu wa awsa'tu lahu lam yazurni fi kulli 5 awamin la mahrum wasu suna ta hujja da shi cewa Allah ya ce duk wanda na bashi lafiya na yalwata masa ya shekara 5 bai ziyarce ni ba wannan ya haramtacce ne daga arziki mana in kana da arziki dole ne duk shekara 5 kai haji ko nan fa jama'a masu azina ta kawo wannan cikin ilal da ya kawo sai ya ce hadha indana munkarun wannan hadisi munkar ne min hadisi al-ala ibn abdurrahman wa min hadisi al-ala ibn al-musayyib ashba suka kawo bayanai masu dimbin yawa to kuma shi da tabawa ya ji ba daidai to haka malaman hadisi su don haka al-ilal ilimi ne mai zaman kansa wanda sai masada yasa lokaci za a ga ana ta jayayya kan hadisi amma su malaman hadisi suna gefe saboda su sun san komai a kansa to ina jin anan ya kamata mu kwana ba mu gama karanta wannan bayanin da nace muku yana da nauyi ba amma dai gaba biyu na gaba da gare su mun kare shi za mu koma cikin karatunmu mai daɗi yadda muka saba to duk da abin kansa kuma mun ɗan shigar da yawa cikinsa yadda in ba don haka ba a ma gane komai a ciki amma ina fata an ɗan gaggane ba ne in gane insha Allah to Allah ya mana muwafaka to karatu a cikin wasu littafai haka yake ba komai ne yake ta smooth wato sumul yadda kake so ba wani abin sai an dan kankafta shi kafin a fahimce shi Allah ya mana muwafaka akwai tambaya ko mu tsaya wa subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu